Ok, yanzu ga hotonmu da ita GPT ta ƙirƙirar muna. Za mu shigo cikin nan inda an ka rubuta add photo. Ga yan za mu danna shi add photo. Yanzu za mu ɗauko hoton da muke son mu cire wagga huskar, tun da huskar ba asalin huskata ta ba, ta canza ta. Yanzu zan sa asalin huskata. Ga wani hoto nan zan aiki da shi, sai in danna add. Yanzu kun ga na ɗauko wannan hoton. Bayan na ɗauko shi zan danna crop. Ga crop nan za ku gan shi crop. To kun ga yanzu za ku kula da wani abu. Wanga hoton kun ga huskata gehen da take, sannan wancan kuma ga gehen da take. Da haka nan in za ku ɗauki hoto wanda za ku haɗa shi, sai ku tsaya ku tabbatar da yanda za ku ɗauki hoton. In kuma har ya riga an riga an samu kun riga kun ɗauki hoton ba da son ku ba, ga inda kuka an danna nan bayan gaban crop rotate ɗin nan za ku danna shi. Ga inda zai ba ku damar caccanza shi. Za ku mai da shi hagu ko dama ko sama ko ƙasa. To yanzu kun ga wannan shine zai daidai da wannan hoton da GPT ta ƙirƙirar mana. Ga alamar mark za mu danna shi. Bayan mun danna shi kun ga yanzu mun ɗauko hoton. Za ku ga inda aka rubuta cut out, ga yana cut out, sai ku danna shi. Bayan ku danna shi za ku danna person, wannan person ɗin. Bayan kun danna person zai uploading. Bayan ya uploading ga erase nan sai ku taɓa erase. Bayan ku danna erase sai ku yi zooming ɗin shi, sai ku fara gogewa. In za mu goge gaba ɗaya hoton, za mu bi inda kawai muke son huskar mu ta bayyana. Don nan za mu goge shi har da hannun gano nan. Duk za mu goge shi gaba ɗaya. Sai mu yi zooming. Don nan za mu goge shi. Kawai kai dibi da yanda hotonka yake. In kun ga wannan tutorial ne ake yi don koyarwa. Amma kai in za ka yi naka za ka tsaya ka tsara shi sosai. Kun gani? Ga yana ina gogewa. Ban san ko haka zai yi ba. To yanzu ga yana na goge, zan danna mark. Bayan danna mark zan ɗauko hoton. Kun gan shi. Yanzu kun ga yanda ya fito ko? To yanzu kun ga yanzu kawai inda muke da matsala shine nan gurin. Ga yana nan wajen wayana. Kun ga wajen wayana an samu matsala. To don haka kai in ka taho sai ka gyara shi. Yanzu dai na san wannan bidiyon da ka kalla zai sa ka iya gyara shi. Yanzu kun ga yanda abin yake. Yanzu mu haɗu next video shi kuma in sha Allah za ku ga yanda za a yi next video. Na gode sosai.